sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wato fa wannan matashin kuma co-founder na Ethereum wato Buterin Vitalik ya yi transfer na Ethereum ƙwaya 600 zuwa Coinbase, wannan exchange ɗin Coinbase, sakamakon wato yanayin selling pressure, wato sakamakon yanayin yadda ake saida coins ɗin na Ethereum da kuma yanayin yadda dai ake saida ma sauran coins a kasuwa, wadda wasu kusan suke ganin har yanzu dai ba a san dalili ba, wadda wasu ne suka ga wannan a matsayin dalili, wadda suke ganin wato kusan wannan fargaba da ake na ganin Ethereum zai iya taɓa dala 1000, wasu suke ganin dalilin hakan ne yasa ya yi transfer na wannan adadin wato dan ya ɗan yi wato ya ɗan taimakawa farashin Ethereum ɗin wajen zuba ɗin, wasu kuma suke ganin saidawa zai yi, wadda har yanzu dai ba a samu